yi taka tsantsan da 'yan siyasa, sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. Yau abinda muke gani, idan kai yanzu kana goyon bayan wani ɗan takara a matsayinka na malami, kun fahimta? Idan wani ɗan siyasa ya ci mutuncinka, su fa wadda kake goyon bayan su ba za su fito su taimake ka a faɗan ba. To don me shi in sun mishi na siyasa kai za ka fito ka kare shi? Idan malami aka taɓa, su wadda malamin ke goyon bayan su ba za su ce kuma su bar malamin ya yi ta fama da kansa. To don me kai in an taba shi kai ne zaka fito kai kuma ka kare shi? Shi bai da yaya ne? Shi bai da yaya ne? Ka goyi bayansa in ya maka, ka goyi bayansa. Ka tallata shi in ya maka, ka tallata shi. Amma wani in ya zagi ubansa kai ne zaka zo ka karama mishi? Shi idan an zagi ubanka zai zo ya rama maka ne? Saka ga wai an ɓaci ɗan siyasa, wai